An gudanar da zaɓe yanzu kuma hukumar zaɓe ta bayyana cewa wato mahaifinka Atiku Abubakar ya faɗi zaɓe. Shin yaya kake ji a halin yanzu? Assalamu alaikum. To a gaskiya ba zan iya yin cikakken bayani ba saboda akwai press conference da shi mahaifina ɗan takarar PDP zai yi nan da ɗan lokaci kaɗan. So gwara dai mu jira mu saurara mu ji da abubuwan da zai faɗa insha Allah. To amma kai ka gamsu da yadda aka yi shirye-shirye da kuma yadda aka yi zaben Najeriya na shugaban ƙasa? To a matsayina na ɗan Najeriya kuma a dai yadda na gani dai da dai ɗan mutane na da ne magana da wasu jihohi dai kam tabbas an ɗan samu damuwa gaskiya wajaje daban-daban, an samu mushkila sosai game da tsarin zaben da ake yi. Wasu wajaje ana fashi, wasu wajaje ana rubuta wani abu daban bayan an gama jefa kuri'a a collation center. So akwai dai reports daban-daban dai, amma yanzu na gaya maka dai gwara dai mu tsaya mu ji daga jam'iyya mu ji daga shi ɗan takara. Amma matsayina kan yadda daga abubuwa je kan da reports ɗin da nake gani abubuwa dai ba su tafi dai inda ya kamata ba.